ginin nan hanya daidai yake kuwa na ji yana karkata. Sai maza. Lalazi ya kuduru wayo. Ai gabari kawai bari mu ma zo in kira kwanti yanzu. Waya ne da Allah. Dai waya ta nake nema fa. Kai maza ban ga waya ta ba Allah dan kira mu. Na wayan na. Hello, waye ne? Wayan baba ne. Ana neman wayar ne ka kira anjima. Ta ɓata ne ana neman ta ne ka kira anjima. Ya baba ka ganta kuwa? Matar nan ce ta ɗauka. Za ka matar MTN ɗin nan ne ba ka zagi uwarta ba. Let's